A wani faifan bidiyo mai ɗauke da wani mutum ya fito daga banɗaki da tawul a hannunsa yana goge-goge, wanda ake zargin Sanata Uba Sani ne, inda a gefe ɗaya ma aka ƙara samun wani faifan bidiyon wanda ake tunanin Maryam Butt ce tsirara, yayin da take nuni ga wanda yake ɗaukar ta bidiyon domin ya daina. Wannan abu ya yi tsamari ne a kafar sada zumunta ta Twitter da Facebook. Mutane suna da tofa albarkacin bakinsu, wasu suna alatsine, wasu suna tsinewa masu yaɗa alfasha. Lamarin dai ya ƙara tsamari ne, inda mutane suka dinga amfani da wannan dama na yaɗa wannan abu da ya faru. Sai dai mutane suna tunanin ana wa Sanata Uba Sani ne wannan ƙazafi saboda yarfe irin na siyasa.